Ni yaushe a gari ne. Ana kwana biyu a arewa Malam Tukur. Amma shekaranka nawa a Lagos? Shekara na kimanin 894 ne ko da wata biyu? Shekara 800? To ashe baka kai riga na tsufa ba. Wannan rigar da ka gani, wannan babban rigar, ina mai yi wa Fir'auna, sarki Fir'auna ɗinki. To ashe yayi wannan zubin rigar. Wannan rigar? Wannan rigar ba. A gaskiya na yi wa Fir'auna ɗinki, sarki da wannan rigar da kake ganin ta rigar sarki Zulkarnaini ne. Duk yanda aka yi ka gaji ƙarya. Kai ba ƙarya kamun ba. Ba abin nan ba labarin Fir'auna. To kai ban ma baka labari ba. Yanzu ma haka daga Sambisa nake. Ka san kakana shine sarkin dawar Sambisa da Yankari. Sarkin dawan Sambisa da Yankari. Dage na kama ya fi 7,000 da hannu. To bari in gaya maka. In kai kana cewa naka to bari in baka labari. Kaga wannan rigar duk duniya. Ina inda ake turawa suke ce a museum. To a museum gidan tarihi daga ni Malam Tukur sai wani a Kaduna ana ce mishi Malam Hudu Mazaje. Mu biyu ne muke da rigar na arewa. Ku biyu ne kuke da rigar na arewa. Taɓa ta kaji. Yadi buhu 3 ne aka yi zubin nan da shi. To ni ma wannan hular da kake ganin ta kaina ina baka labari. Ai barka. Kaga wannan tun kafin a ba Lagos yanci nake da rigar nan. Na ga sarkin Lagos, sarkin Yarbawa ya naɗa ni sarkin matasa na gargahin gada ɗabar taɓargadar da nake ranta yawa. Sarkin 'yan iska? Kai bara an gama, kaga Kamal Baba, kaga Ishe Kano, kaga Tinkin Mai Gahi, duk ni na koya musu da. To ni a gidan solo ma ana sun fitara. Kai makaryaci ne. Tunda kai duk iskancin kama a Najeriya ka kare ni to duk Afirka ba inda ba sai. Na raba ka ba a Najeriya. Nan ma da naje Zambia yawon bude ido, yawon shakatawa a bakin ruwa, sai wata tazo tana ce baba nace na'am yata. To yanzu wallahi ƴaƴana a Ghana ma sun kai 80. To an yanda ka bara an ga ma wata magana. A Ghana ina ka sani. To a Akara ma in ka je Akara ka ce waye AB da a ce maka ni ne an san AB dan Najeriya. Ƙarya ne kai ba kai ne AB. Ka je tulo ka je. Ka san kwakwa. Ana tulo. Ka san kwakwa a Ghana? Ai kwakwa da kake gani ana sun fitara. Akwai mace. Akwai yar kwatakwalli. Wata kwatakwalli da ta haifa mu yaya sun fitara. Malam Tukur ban baka labari ba. Labarin me? Wata ƙaryan kuma za ka shirgo? Ta yi taɓargaza a kudu. Ko yanzu ka je Benin City ka ce waye Akachukwu an san waye ne suna na Akachukwu a can ina gaya ma. Ni dai ba abin da zan ce don na ga kaman ƙaryar takan nan ta fitawa. Kai ma ƙarya. Na barka lafiya. Na fi ka iskanci ba. Wallahi je kada kare ba gashi na gani ba. Na fi ka iskanci wallahi. Kai ka sani. Na ga aski yan iska yi. Na fi ka iskanci wallahi. Na yadda wallahi. cewa kai ne shugaban yan iska. Yawwara ka sani ni ne mai gidanka. Sai an jima. Yawwa. Sai an jima. Je ka ni za ka zo ka hirga ƙarya wai mai yi wa Fir'auna dibi ne ma dibi. Maganar banda. To fa Babson Comedy TV ta kawo mana sabon salo sabon samfur. Wai shiƙa da daddare in ji kaza. Babson Comedy TV ta zo. Ga babbar tasha kuma mai kwazo. Kuma tsarin mu mai kyau ba ke zo. Waƙoƙi na zamani. Fim ɗin Hausa mai tsari. Hira da jarumai namu. Wasanni na nishadi. Labarai akwai gummo. Saka gasa cikin tsari. Babson TV ta shace ta nishadi. Zaka same mu nan muke babba da haja.